Princess Aisha Mufida Nazwa. They call me mad girl, but I know I'm a bad girl. And call me head girl. I scoop me by the teen girl. Where we lead? Don't tell me where we lead. Where we lead? Don't let me know where we lead. Where we lead? Don't tell me where we lead. Where we lead? Don't let me know where we lead. Ba ruwan mu da kasa sai ka da kowane jijjiji da kanka. Zan sa sara da duka mu dauki baran da mamiyi kanka. Kai so nan in take ka ko menene ajja kanka. Bayan kun gwangwaje za ku ce mana where we dey. Where we dey? Don't tell me where we dey. Where we dey? Don't let me know where we dey. Where we dey? Don't tell me where we dey. Where we dey? Don't let me know where we dey. Kai yaro kama kanka ka harce ko kuma in yi kanka. Ba ma wata sha da shakka muke yin warware mu yi tafka. Can kwarya ragaya da ta so kasa ai ta sauya sauka. Don't tell us what to do, we know what to do more than za ka ɗauka. Where we dey? Don't tell me where we dey. Where we dey? Don't let me know where we dey. Where we dey? Don't tell me where we dey. Where we dey? Don't let me know where we dey. Yeah, transmission mission. They tell us mission. They want the attention, cause sun san ba mu da tension. Confusion, constitution. Bar ruwan mu da calculation. Mu zuba ai ga election. Ranar za mu yi sanitation. Sun ce wai babu kafet ga su da wasu shafe. Baba zo ka fice wa Where